baya na kaikayi ina neman mai so samun ne in fa ka samu in fa ka samu ne in fa ka samu zan hawa. Ni sunana Haruna Abdullahi amma an fi sani na da DJ AB. An haife ni ne a garin Kaduna kuma na taso a garin Kaduna. Na yi makaranta na a nan garin Kaduna, na yi primary school dina a Youth Star International School, na yi secondary school dina kuma FGC Malali Kaduna. Yanzu kuma ina jami'an Ahmadu Bello da ke Zaria. Na taso ne a gida mu 17 ne a gidan da na taso yara. Na taso ina sauraron Michael Jackson. Ina son Michael Jackson da waƙoƙin shi da rawan shi da yadda yake abubuwan shi, amma lokacin ban taɓa tunanin zan yi waƙa ba. Sai wani lokaci da babanmu ya siyo piano, aka zo a hankali aka fara koya mana piano, aka ma maida abin ya zama studio, aka bude studio ana irin recording waƙoƙi haka. To ni ko a lokacin gaskiya na fi zama interest ina fi wajen haɗa kiɗa ne ba ma waƙa ba tukunna, sai daga baya sannan sai na zo na fara waƙa. Akwai brother dina wanda ake ce ma likita Faruk Abdullahi, so shine ya bani suna AB. So ni kuma a lokacin AB din nan bai mun ba, na ji kawai AB is too short. Shine na ce to tunda ni producer ne bari ƙara DJ akai, shine na ƙara DJ sai ya zama DJ AB. To gaskiya daga farko harkan ba sauƙi dan mu da kanmu ma mun biya dan a bar mu mai wasa a waje. So kamar yadda Allah ke abin shi, lokaci ya zo ya wuce sai muka zo muka samu ɗaukaka, sai ya zamana sai an biya mu ma sannan za mu je waje. The only person that stood da ya tsaya mana shine babanmu. So babanmu ya tsaya mana har muka kai wani certain level. So bacin nan akwai abubuwan da mu da kanmu ba za mu iya ba saboda muna makaranta muna kuma waka. So mu ce za mu ƙara yin wani business haka ko wani abu is very hard. So for us to come up with wani irin kuɗi da zai taimaka mana mai running din music ɗinmu shi ma wani challenge ne sosai. Al'adarmu na Hausa sun da ƙyar dai suka samu suka karɓe mu gaskiya, saboda yanayin yadda mutane suka ɗauka waka. An ɗauka waka wani abu ne wanda irin mara kyau, irin ba sana'a ba ce. To amma kuma ba haka ba ne, yanzu zamani ya canza. Ta hanyar waka mutanen da za su samu aiki suna da yawa. So shi ma wannan wani challenge ne da muka samu acceptance na mutane. Amma yanzu alhamdulillah, the greatest nasara da na samu da zan ce shine na mabiyana, fans ina wanda suke so na. Ni ban taba tunanin wai ni zan taso har a ce wani daga wani kasa ma, wani state, wani kasa wai yana so na ba. Gaskiya ban taba tunanin wannan. So wannan shine greatest achievement ina ni dai a gani na. Ina rubuta waka, ina zama a rubuta, sai na zauna na rubuta, wani lokaci ma sai na haddace sannan sai in zo in fitar da shi. Wani lokaci kuma za mu zo kawai muna waje ne za mu haɗa shi mu fitar. Amma gaskiya most of the time ina zama ne rubuta, sai na zauna na rubuta, saboda idan baka rubuta ba za ka yi ending up yin the same thing over. Amma in ka zauna ka yi tunani, ka gyara can, ka toshe can, so sai kaga ka fito da wani sabon abu wanda kullum ka sake abu za ga mutane suna jin daɗi kuma suna alfahari da abin da ka fitar. Gaskiya ba zan iya cewa ga yawan waƙoƙin da na yi ba dan suna da yawa, ni kaina ban san yawansu ba. Da so samu ne shine biggest song din da muka yi. Ban da mata gaskiya, bai aure ba tukunna. Ina samun yin kaya mana sosai ma kuwa, ina samun yin kaya. Amma gaskiya abin da yasa ban cika son sa manyan kaya ba saboda alola. In na zo yin alola sai ka cire link, sai ka irin zaka ɓata kanka. So kawai ni na fi son sa ƙananan kaya, sai dai maybe zan je wani event sai in saka manyan kaya inda manyan mutane haka. Ina son abinci kala-kala, amma kawai duk abincin da akwai nama gaskiya to wannan ya haɗu.